Ka san ba komai yanzu ba an ƙara masa kuɗi an janye subsidy. Ni na sani tun da kafin zo dan kama sai da na kashe kuɗin a daidaita. An janye subsidy haka rami ta ƙara ga. Oke, wai su ɗin ne? Su ne mana. Ashe kai gaba ka manta farashi na. Shafa mun gogen. A yanzu nan ne. Karka damu. Bangogen. Yana mun gure ta. Mana. To ya goban kana nan ka san fa mun dawo tillawan fa. Ina fa. Oke. Ashe fa ku tsaye ne kawai. Gidan mu a sama. Ko da yaushe a ko tafi shafa. Sai mage gidan ka a sama. Mu ba ma taba ƙasa. Ya ne? Ba tallafi, ba kaya. Ba tallafi, ba kaya. Ba wani wure-mure. Mai gidan kuɗi, mai gidan kuɗi, mai gidan kuɗi, mai gidan kuɗi, kanwar ajali. Ho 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 ho, la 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 la, ke ce ta daban guda ɗaya mai mina garkuwa. Kanwar ajali ta sanya na damuwa. Kanwar ajali, kanwar ajali, yau duniya ta sauya. Sai mai kuɗi mai mota, ko mai gida da kuɗaɗe. Ba a ta mu wayo ne. Lallaba. Mai gidan kuɗi, mai gidan kuɗi, kanwar ajali. Ho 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 ho, la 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 la, ke ce ta daban guda ɗaya mai mina garkuwa. Kanwar ajali ta sanya na damuwa. Kanwar ajali, kanwar ajali, yau duniya ta sauya. Sai mai kuɗi mai mota, ko mai gida da kuɗaɗe. Ba a ta mu wayo ne. Lallaba. Mai gidan kuɗi, mai gidan kuɗi, kanwar ajali. Ho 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 ho, la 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 la, ke ce ta daban guda ɗaya mai mina garkuwa. Kanwar ajali ta sanya na damuwa. Kanwar ajali, kanwar ajali, yau duniya ta sauya. Sai mai kuɗi mai mota. Assalamu alaikum. Ƙawata. Ce kina gida wa gida. Ashe ke ce. Sani da zuwa. Gaskiya na ji daɗin zuwa. Ga kujera zauna. A'a to shi. Bari ga ko wata. Ga ta nan ma a kusa da ke. Wallahi. Sani da zuwa. Ina jin daɗin ki kina gida. Ce ina jin daɗi wallahi ke dai bari kawai gaskiya na ji daɗin zuwa ki wallahi. Ni wallahi wani abu ne ke damuna. Menene yake damun ki kuma? Kike san yadda muke soyayya da mijina. Amma ba lallai yayana ajali ya yarda da wannan soyayyar tamu ba. Ni dai shawarar da zan baki ki ba a hankali. Ki yi takun ki a sannu wallahi. Ba ta daina yi shiru. Kar ki ce na zaƙe da yawa. Yawwa ƙawata akwai wata magana da nake son ni da ke dama. Ina jin ki. Ni fa gaskiya da kika gani nan na kamu da son yayanki a can. Ban gane kina min dariya ba kamar wata mahaukaciya. A wallahi ba haka bane. Kawai dai abubuwan naki ne naga sun bani dariya. Ke yanzu ajali kike so? Kan bala'in nan. To wallahi bari ke ji. Ajali baya kula mata. Baya soyayya. Shi ba ruwan shi da harkan mata. Kwara ma ki gane. Kin gani ko ma dai menene zan ci gaba da dakon sansa har ya zo ya gane. Ke, da ga ba da gane fa me nake nufi ba. Kwaran fito miki a mutum. In faɗa miki. Yanzu da ajali ya soki. wallahi ƙara zunguriyar wiwi.
ko ma dai menene ni na gaya miki. Amma wannan shawara ce. Ki je ki yi tunani. Baby, Na'am baby. ya dai, ya gida? Lafiya kalau. Ya su mama? Kika suna nan kalau. Masha Allah. Baby me ya faru? Wallahi komai ma ya faru baby. Bana son rinka ganin ka damuwa. Me ya faru? Wallahi dole ne. Kin san akan soyayyen da muke. Na samu mama na faɗa mata, to ta samu babanmu ta yi mashi magana. To, amma duk wannan ba shi yake damuna ba gaskiya. For now abin da yake damuna shine yayin nan naki ajali. Wallahi ina jin tsoron kar yi mana wani abu. Saboda abubuwa da yawa a unguwan nan komai ne zaki ji an ce ajali. To kuma bana son wani abu ya zo ya faru ya mini wani abu saboda gaskiya 'yan gidanmu wasu abubuwan da ni suka dogara. To kin gani in wani abu ya zo ya faru da ni ban san ya za su yi wasu abubuwan nasu ba gaskiya. Ayya, in dai wannan ne kar ka ɗaga hankalinka. Ai yayana Ajali yana so na, muna mutunci da shi sosai, muna shiri da shi. In dai wannan ne kar ka damu. Zan yi ƙoƙarin duk yadda zan yi in ga ma ya ma inganta soyayyar mu da ni da kai. Kar ka damu. Daɗi. Na ji daɗi sosai wallahi. Kin san wannan abun kullum da shi nake kwana a cikin raina, da shi nake tashi. To amma tunda kin faɗa haka, insha Allah zan je zan yi bacci, zan kwanta a ciki ma zan yi mafarkin ki. To shikenan baby. To, nagode. Bana so ka kalli kowa. Kanwar ajali, kanwar ajali, ni ne ajali. Kana ji na ko? Magana kuɗaɗen nan ne, kwana biyu na kuɗaɗen nan ba sai dan ƙwarin nan sai dan na kuɗaɗen nan suke fa. Ba wai ni ma na fuskanta hakan. Abin da nake so da kai guda ɗaya ne dan abba. Kai kokari yanzu nan. Ka je gurin shago. Ka gaya masa magana kuɗaɗen nan rago kuɗin nan da na bashi kayan nan. Ya kokari ya dawo min da su. Ya baka yanzu nan kar ka sake ka dawo ba wannan kuɗaɗen. Ba wani abu zan je in karɓo su yanzu nan. Na gara ma kana ji akan kuɗin nan idan bai ba su ba ka gaya masa. Na rantse da girman Allah in ba sai na mai mugu da rashin mutunci ba Allah ya tsina. Kai kuma ina gaya ma kada ka sake ka dawo babu wayannan kuɗaɗen. Ba wani abu. Ina gaya ma in ba haka baranka zai ɓaci kai ma. Ba wani abu insha Allah in zan dawo. Bai san waye ajali ba labarin sa yake ji. Din nan ko in ba na tare mai da hankali ba Allah ya tsina. Ba wani abu yanzu zan fita in garan maybe ma da shi yana dan bayan na ta san. Ina jiran ka yanzu nan. Kanwar ajali, ni ne ajali. Kayan nan ma zan dinga Kanwar ajali, yau duniya ta sauya. Oya, ya aka yi ni abba? Wallahi normal ne gida ne ya aiko ni. Tun lafiya me ya faru? Ragowar ciwon kuɗin kayan nan ne. Wai kaya ba su kare ba sai ya bari in kaya sun kare a bashi kuɗi ko ba haka bane? To ka dai san mai gida ajali akan kuɗi. Na sani gaja ne amma da wuri zan zama Isa dan na fita. Sai dai kaga tafiya ta. Gidan kuɗi, mai gidan kuɗi, kanwar ajali. Ina na ta kusan minti aro ina ta jira ki shiru. Barka da zuwa Yawwa ta abona. nake ba za ki fito ba. Ya gida? Lafiya kalau. To, yanzu dai abin nema ya samu nesa ta matso kusa inda masu karin magana. Allah ko? Wallahi na riga na gama kammala komai, na samu magabata na yi musu magana. To, magana da kike ta min yaushe zan turo yanzu Allah ya kawo lokacin. Yanzu kawai ke nake jira ki bani dama zan same su zan musu magana sai su zo. To, baby wannan maganar sai na yi magana da yayana Ajali. Na naga ka canza. No, ba komai kawai. Na ji ne kin yi maganan ajali to kuma kin san inda zaki magana ci na dan ji wani abu. Amma shikenan ba damuwa. Kawai sai na ji daga gare ki na. Shikenan. Nagode. Zan tafi sai mun yi magana. Kanwar ajali, la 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 la, ke ce ta daban.
Ganwar ajali ta sanya na damuwa, shure-shure baya hana mutuwa. Ganwar ajali. Kai, Ya aka yi? wai kai ba ana ga shan wannan abar ba. Ni ne ajali. Ba a yi ma magana akan wannan abar da kake sha ba. Kwanakin ba ina ji ajali yana ma magana akan wannan abar da kake sha. Wai yaushe za ka daina shan wannan abar ne? Ku matsalar ku kenan dama. Ku dama matsalar ku kenan, ni kadai kuka sawa ido a gurin nan. Ni kadai rayuwata kadai kuke kallo. To me ruwanku da rayuwata? Ba rayuwata bace ba? Rayuwar ka ce amma kuma ba za a gaya ma gaskiya ba. Wannan shashi an da kake ya illatar da kai zai. Ba dama ku ga mutum iya dan nishadi. Wannan abun lokaci ne, zan daina shi. Wallahi wata rana ma ba zan yi shi. Kullun ka ce lokaci. In an girma a san an girma mana. Wannan abar kullun ka ce za ka daina sha. Yaushe za ka daina sha? Ka bani kwana biyu. Muga? Ban ko. Allah za mu samu matsala da kai. Ba na so za mu samu matsala da kai. Idan ba haka ba Allah tsina. Haka ce uwa ta ba ta raba. Zan ga ajali in dai haka ce ko zan ga ajali. La la la.